Assalamu alaikum, barkamu da sake saduwa a cikin tashar masoya. Takin labarinmu na yau shine amincewa. Labari ne da ya shafi wata cakwakiya a tsakanin mata da mijinta. Ta shiga mall don siyayya, kwatsam ta ga mijinta tare da wata budurwa, samfurin ko da kuɗinka sai da rabanka. Baiwar Allah ta kammala siyayyarta ta fice ba tare da ta ce wa mijinta ko uffan ba. Bayan ya dawo gida sai ya ce, me yasa baki tambaye ni wace ce muke tare da ita ba? Budar bakin matarsa sai ta ce, saboda amincin da yake tsakanina da kai da kuma yadda nake son ka sun hana ni gaskata abin da idona ya nuna min. Shi kuma sai ya ce, Allah sarki, saboda amincin da yake tsakanina da ke da kuma yadda nake son ki su suka hana ni na tsaya na yi miki dogon sharshi akan wace ce wacce muke tare da ita. Daga nan ya ci gaba da cewa, ƙanwar abokina ce na ɗauke ta ta raka ni don saya miki kayan sawa. Kun ga masoya, wannan shine ake kira da amincewa, ƙauna da kuma soyayya. In har baka samu mace mai irin wannan fahimtar ba, to kar ka yadda ka jajibo aure. Haka zalika ke ma in baki samu miji mai irin wannan soyayya ba ko kuma mai irin wannan hali ba, to fa karki sake ki jajibo aure da kowane irin gaja. To Allah ya sa da mu da irin waɗannan masu haƙuri da kuma haƙuri da juna. Da Allah in yanzu ka fara kallon bidiyo a cikin wannan tasha ta mu ta tashar masoya, ku daure ku danna mana subscribe da kuma alamar ƙararrawa, gami da danna mana like, ku rubuta mana comment da kuma sharing zuwa ga wasu masoya domin su ilimantu su ƙaru da irin wannan bidiyoyi da muke sako muku. Allah ya bar mu tare masoya.